shi shugaba, wai shi Kylian Mbappe ɗan wani gari ne? Nasiru Nasiru dan Fulani. Kylian Mbappe dan Abuja ne. He shock you? Ya shokin naka. Alright, bari in baka takaitaccen tarihinsa. Wato shi Kylian Mbappe dan wasa ne wanda yake buga leda, yake taka leda a kasar Faransa da kuma team da take da suna Paris Saint-Germain. Shi Kylian Mbappe nan, abin da yasa na ce maka shi dan Abuja ne, akwai wata unguwa a Abuja mai suna Mpape. Alamu ta nuna da cewa kakanninsa daga wancan gurin suke, wato Mpape, sai suka yi balaguro suka tafi kasar Faransa, har sunan family din a maimakon ana ce Mpape sun manta ma asalin sunan nasu, aka zo ana ce Mbappe. To ya aka yi aka samu Kylian? Lokacin da kamun a haife shi kasan aka yi scanning, an ji an yi scanning an ce musu ta mace. Da aka ce musu ta mace sai suka adana suna da suna Lilian. Kana ji? Da suka aje suna Lilian, sai da aka zo haihuwa sai aka haifi ɗan namiji. Da aka haifi ɗan namiji sai suka rasa yara su, sai suka ce kill the name Lilian. Kill the name Lilian. A kashe wannan suna mai suna Lilian. Kamun ka hankara kill the name Lilian, kill Lilian, zai zama Kylian. Ga Kylian ga Mbappe. A maimakon Lilian daga Mpape. Yadda aka sami sunan Kylian Mbappe kenan. Na farin ciki shugaba da wannan kyakkyawan ansan da ka bani. Masha Allah. Ma godiya nake saboda tambaya da